Allah ya ce hisabin mutane ya kusanto su, alkiyama ta zo dab da dab, a tsaida mutane a yi musu hisabi. Allah ya ce ya zo dab da dab, wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wani irin rabkana. Allah ya ce suna masu bijirewa. Duk lokacin da mutum ya rabkana, to dole kuma bijirewa ta shigo cikin rayuwarsa. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya kusanto su, mutuwa ta zo dab da ta cin musu, alkiyama ta zo dab, a tsaya a musu hisabi ya zo dab da su. Allah ya ce wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga mutane a cikin wani irin rabkana. Allah ya ce suna masu bijirewa. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Allah ya ce ba wani sabon wa'azi, sabon wahayi da zai zo musu daga ubangijinsu face ya zo suna masu sauraronsa. Allah ya ce amma suna cikin wasanninsu da shagalarsu. Jiya an saukar da waɗansu ayoyi na alkur'ani, sun saurara sun ji, ba su bi ba, ba su yi aiki da shi ba. Shekaran jiya an saukar da waɗansu ayoyi na alkur'ani ko wata sura ta alkur'ani, an karanta sun ji, ba su bi ba, ba su gyara ba. Allah ya ce to gashi yau ma an saukar sun ji, ba su bi ba, ba su gyara ba. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdasin. Allah ya ce ba wani wa'azi, wani wahayi sabo da za a yi wadda zai zo musu daga ubangijinsu illa istama'uhu face sun saurare shi wa hum yal'abun, suna masu wasa, suna masu shagala. Lahiyatan qulubuhum. Allah ya ce zukacinsu suna rabka. Mun yi bayani game da illa mai muni da rabkana ke ma bawa, shine daga lokacin da bawa ya rabkana, wannan cuta ta gafala ta cimma bawa, to cutar takan lalata duk wani abun da zai amfane shi ko ya hankalta. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya rabkana, to wannan ciwo na rabkana daga lokacin da mutum ya fada ciki, illar da rabkanar za ta fara mishi shine dukan sense organs nashi sai ta lalata su. Abinda in an ji za a ankara, shi in ya ji ba zai ankara ba. Abinda in an gani za a ankara, shi ko ya gani ba zai ankara ba. Abinda in an taba ko ya taba ka za ka ankara, shi abun ko ya taba shi ba zai ankara ba. Duk wani abin da za a hankalta da shi, jama'a wadda ya fada cikin rabkana shi baya hankalta.